على أشرف الخلق أجمعين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. masu ganinmu da bibiyanmu ta cikin wannan shafi namu da kuma gidan talabishin na Africa TV da kuma waɗanda suke maimaitawa a gidan rediyo na Alfa da ke Kumasi a Ghana da kuma Hausa bakwai a ƙasar Kamaru da sauran waɗanda suke sharing su ɗora a kan shafukansu. Muna muku gaisuwa duka irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To yau za mu tattauna a cikin wannan shiri namu na addini da rayuwa, wanda za mu magana akan martabar ilimi a addinin musulunci. Sannan na biyu kuma za mu magana akan azumin tasu'a da ashura'a, musamman kasancewan sun faɗo a ranar juma'a da asabar ko kuma asabar da lahadi gwargwadon lissafi na Najeriya da kuma waɗanda suka ɗauki lissafi na ƙasar Saudiya. Za mu bayani akan wannan matsala. Sannan kuma kamar yadda aka saba, kashi na 4 a wannan shiri shine za mu karanta tambayoyin da kuka turo mana ta hanyar comment da kuke yi. Sannan na 4 kuma za mu amsa tambayoyinku a bisa layi da muka baku. Ga layi nan a gabana, ko ina kake a duniya ka bugo ka yi bayani. Kuma a cikin waɗannan bayanai muna karɓar saƙonni guda 4. Muna karɓan saƙon ƙarin bayani da kuma tambaya da gyara da shawara da duk abin da mutum yake ganin zai faɗa cikin ladabi na ilimi da kuma tattaunawa ta fahimta. Muna fata abin da za mu karanta Allah ya mana muwafaƙa, ya dace da littafin Allah da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan tafarkin magabata na ƙwarai. Jama'a, mun san wannan addini namu ya martaba ilimi yadda ya kamata. Ilimi yana da kima, ilimi yana da daraja, ilimi a cikin wannan addini. Saboda mahimmancin da ilimi yake da shi, za mu kafa hujjoji da abubuwa guda 6 waɗanda za su nuna mana martaba ilimi. Sannan kuma na biyu, mai magana akan kashe-kashen ilimi. Sannan na 3, mai magana akan hanyoyin neman ilimi. Sannan na kuma 5, mai magana akan wato hanyar da ake samun ilimi mai amfani da kuma amfanin ilimin an same shi. Waɗannan abubuwa da nace zan kawo guda 6, na farko da zai nuna mana martaba ilimi shine hadisin da Imam Muslim ya rawaito cewa awwala ma khalaqa Allahu al-qalam. Farkon abin da Allah ya fara halitta shine alƙalami. Wata riwaya ta zo al'arshi, wata ta zo alƙalami. Da haka malamai sai suka yi ta kai komo. Idan al'arshi Allah ya fara halitta, to ya halicci al'arshi ne, shine mafi girman halittun da muka sani na Allah, don ya nuna mana izzarsa da buwayarsa da cikar ikonsa da cikar iliminsa da cikar ƙudurarsa da cikar iradarsa. Ya halicci halitta da kowace girma, ita ce farkon halittar Allah. Ko kuma ya zama alƙalam domin a nuna mana martaba ilimi. Idan ya tabbata alƙalam shine farko, to ya nuna cewa wato an nuna martaba ilimi domin halitta. Kuma a hadisin Isra'i da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je Isra'i, ya ce ya ji wannan alƙalamin yana zane tsi irin ƙara alƙalami idan yana rubutu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ji wannan alƙalami sai da ya je inda alƙalamin yake da rubutun da yake. Kuma da Allah halicci wannan alƙalami sai ya bashi aiki, ya ce uktub maqadir al-khalqi ila yawm al-qiyamah, ka rubuta dukkan wani abu da na ƙaddara zai faru ga halitta, khairihi wa sharrihi, hulwihi wa murrihi. Duk abin da zai faru ga halitta na alheri da wani zaƙi da mai ɗaci a duniya da lahira, duka a rubuta. Tun mutum yana cikin mahaifiyarsa ake turo mala'ika, wa umira bi katab rizqihi wa ajalihi saqiyun aw sa'idun. Za umarci mala'ika ya rubuta wa kowa abu 4 bi katab rizqihi wa ajalihi. Za a rubuta wato arzikin mutum, sannan a rubuta ajalinsa. Duk wani abu da za ka samu a duniya an rubuta shi. Haka kuma ranar da za ka mutu
da watan da satin da zaka mutu, da watan da zaka mutu, da shekarar da zaka mutu, duka an riga an gama lissafin wannan da inda mutum zai rasu, ba za a ƙara ba za a rage ba. Sannan shaqiyin aw sa'idun, mutum mai arzikin duniya ne da lahira ko mai arzikin matsiyacin duniya ne da lahira. Wajen saqiyun aw sa'idun anan mutane sun kasu kashi hudu, akwai mai arzikin duniya mai arzikin lahira, Allah ka sa mu cikin masu arzikin duniya arzikin lahira. Akwai taɓaɓɓen duniya taɓaɓɓen lahira, Allah ka rabe mu da taɓewa duniya da lahira. Akwai mai arzikin duniya taɓaɓɓen lahira, zai samu duk abin da yake so a nan duniya, amma kuma wa ma lahu fil akhirati min khalaq, amma a lahira ba. Wani kuma zai samu wahala da takura da kunci a nan, abin da zai ci ma da kyar, amma ya koma ga Allah, ya bi Allah, Allah ta'ala in yaje ba shi aljanna, kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, in aka zo da wanda ya fi kowa shan wahala a duniya amma ɗan aljanna, da an tsoma shi a aljanna sakan ɗaya, daɗin da zai samu na wannan sakan ɗaya ya mantar da shi duk wata wahala da ya taɓa sha a duniya. Haka da za a zo da wanda ya fi kowa shan ni'ima a duniya a cikin 'yan wuta, ya sha ni'ima ya ji daɗi, to ma duniya mai jin daɗin, ciwuka, rashin lafiya, fargaba, tsoro, duk waɗannan abubuwan ma sun cakuɗa jin daɗin ma ba wani jin daɗi ne na a zo a gani ba. In ka ci da yawa a ce larura, in baka ci ba a ce larura. Ha gani, wani yana fama da ciwon ƙoshi, wani yana fama da ciwon yunwa. To in ka ƙoshi a ce ka je ka rage, in kuma kana jin yunwa a ce ka je ka ƙoshi. Sai ka rasa to me a cikin wannan rayuwar. In ka fiye bacci a ce bacci ya yawa, in ka fiye ƙoshi a ce ƙoshi ya yawa, in ka yi ƙiba a ce ƙiba ta yawa, in ka zama tsila ko siriri a ce ka zama wannan kuma ƙashinka ya fito, akwai buƙatan ka ci abin da za ka ƙoshi, in kuma ka ƙoshin a ce kuma ka rage ƙoshin. Haka fa duniyar take fa. Wato farin cikinta samaniyatun tajari alan nasi kullihim fala budda an tajari alayka thamaniya sururun wa huzunun wa ijtima'un wa furqatun wa usrun wa yusrun summa suqumun wa afiya. Duk mai rayuwa a duniya sai ya gamu da farin ciki, bakin ciki, haduwa, rabuwa, samu, rashi, mutuwa, rayuwa. Ba yadda za ka kauce ma waɗannan abubuwan, haka suke faruwa, haka suke tafiya, kuma ba za su canza ba. Saboda haka wani in an tsoma shi a cikin aljanna ya gama shan wahala a duniya amma ya bi Allah, idan aka tsoma shi a aljanna sakan ɗaya ya mintar da shi duk wata wahala da ya taɓa sha a duniya. Hakan an zo da wanda ya fi kowa jin daɗi amma bai bi Allah ba, idan aka tsoma shi a wuta sakan ɗaya a cikin wuta ya mintar da shi duk wata ni'ima da daɗi da ya taɓa sha a duniya. To kun ga ashe kenan, wato wannan alƙalami da Allah ya fara halitta hujja ce ta cewa ilimi yana da daraja. Sannan za mu gane wannan idan muka ɗauki alƙur'ani da aka sauka wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine mafi girman littafi, mafi girman manzo, mafi girman littafi, mafi girman al'umma, mafi girman yare. Yaren da aka saukar da alƙur'ani larabci shine mafi girma, mafi faɗin yare a duniya. Sannan na biyu, annabin da aka saukawa shine mafi girma a halitta Allah baki ɗaya da daraja. Sannan mala'ikan da aka turo ya kawo mala'ika Jibril shine mafi girma a cikin dukkan mala'iku. Sannan kuma littafin shine mafi girma a cikin dukkan littattafan Allah baki ɗaya. To amma da aka tayi saukar da karkasa shi zuwa shekara 23. Me aka fara saukarwa? Aya 5. Me aya take koyarwa? Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. waɗannan ayoyi guda 5 suna kira ne akan ai karatu. Iqra, me ma'anar iqra? Fi'il amr majzum alamatu jazmihi as-sukun ala akhirih wal fa'il damir mustatirun taqdiru anta. Ka tashi kai karatu, ba a sa ma lokaci ba, ba a sa ma guri ba, ba a sa ma fanni ba, amma bismi rabbikal ladzi khalaqa. Duk karatun da zaka yi, ko na addini ne ko na rayuwa ne, ka yi shi bismi rabbikal ladzi khalaqa. A cikin wannan aya guda 5 an ambaci kalmar iqra so 2. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Iqra wa rabbukal akram. Sannan an faɗi alƙalami allazi allama bil qalam. Allama al insana ma lam ya'lam. Kalmar alƙalami ta fito,
kalman ikira ta fito, kalman ilmu ta fito, dama su ne karatun. Rubutu da alƙalami ake, karatu da rubutu ta hanyar su ake samun ilimi. To sai aka ambaci ikira, ka karatu, sai ka yi karatu za ka samu ilimi. Kuma ana rubutawa sai aka kawo alar rubutu, ikira wa rabbukal akramal lazi allamal insana bil qalam, alƙalam alar rubutu. Kun ga kenan an faɗi mahimmancin karatu da rubutu, ta hanyar su kuma ake samun ilimi. Ka karanta ka rubuta, ka rubuta ka karanta, a karanta ka rubuta, ka rubuta a karanta. To mutum ya zamo ya samu hanyar ilimi, shine karatu da rubutu, ta hanyar sa ake samun ilimi. Da haka wannan abu na biyu kenan da ke nuna mana martabar ilimi. Alƙalami cikin farkon halitta, ayoyi 5 farkon wanda aka fara saukar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun magana akan karatu. Na 3, farkon halitta a cikin mutane shine annabi Adam alaihi salatu wassalam. Da mai annabi Adam ya fi mala'iku, Allah ya ba annabi Adam daraja guda 5. Na farko abul bashari, shine baban kowa, duk wani mutum. Shi yasa Allah yake kira mu alqur'ani ya bani Adam, kullukum min Adam wa Adam khuliqa min turab. Dukkaninku daga Adam kuke, Adam daga ƙasa yake. Saboda haka an ba shi wannan daraja. Na biyu, wa allama Adam al-asma'a kullaha. Allah ya sanar da annabi Adam ilimi na dukkan wani abu da ake bukatan a sarrafa shi. Allah ya sanar da shi ilimi. Sannan wa khalaqahu biyadihi ko biyadaihi. Allah shi ya halicce lima khalaqatu biyadaihi, da abinda na halitta da hannuna. Sannan wa asjada lahu mala'ikatahu, yasa mala'iku suka yi masa sujjada. Kaga aka sa a yi masa sujjada. Allah ya halicce shi da kansa. Sannan kuma wa nafaktu fihi min ruhi, Allah shi ya busa masa rai da kansa. Sannan kuma ya ba shi darajar wato sanar da shi sunayen abu, kuma ya kira shi abul bashari. To a cikin wannan darajoji guda 5 wacce ta fito da annabi Adam, har mala'iku suka ce la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim, shine darajar ilimi da Allah ba shi. Wa allama Adam al asma'a kullaha thumma 'aradahum 'ala al mala'ika fa qala anbi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqin. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Da haka da ilimi annabi Adam ya wuce wato mala'iku. To kaga ashe kenan wannan ma na 3 kenan da ke nuna mana martabar ilimi. Sannan na 4, Allah ta'ala ce qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun. Kace da wanda suka sani ko ma me, da wanda basu san wannan abin ba ko ma me, za su yi daidai? To aka ce ai su kansu masu ilimin ba daidai suke ba, balle kuma su daidai da jahilai. Shi kansu jahilan hawa-hawa ne, shi ma kansa ilimin hawa-hawa ne. Wato da mai ilimi da mai ilimi ba za su yi daidai ba fa. Ko da a fanni ɗaya ne zaka ga wani, kamar in an tashi wallafa littafai a fanni guda, sai ka ga an yi littafai kashi 3, a ce na mubtadi'un, na mutawassitun, na kuma abin waɗanda suke ashabul abin waɗanda suka ƙure, suka kai muntaha a cikin ilimin. To kaga ashe a fannin ɗaya ko fannin Qur'ani, mu ɗauki fannin Qur'ani, zaka ga akwai waɗanda iliminsu a ciki kaɗan ne, akwai wanda iliminsu a kan ƙur'ani matsakaici ne, akwai wanda iliminsu mai yawa ne. To ko su waɗannan masu ilimin ba su yi daidai ba, to ko balle jahili. To su ma jahilan hawa-hawa ne. Akwai jahilin da la yadari wa la yadari annahu la yadari. Jahilin da bai sani ba bai san bai sani ba. Da kuma jahilin da bai sani ba ya san bai sani ba. Wa ya fi zama jahili? Wannan aljahilul murakkab ne, wannan aljahilul basit. Aljahilul murakkab rajulun la yadari wa la yadari annahu la yadari, wannan shine aljahil almurakkab. Aljahilul basit shine rajulun la yadari wa yadari annahu la yadari, mutumin da bai sani ba kuma ya san bai sani ba, wannan jahili ne hawa ɗaya, wato hawan tukunya ɗaya. Jahilin da bai sani ba bai san bai sani ba, wannan shine wal mar'u yajhalu, inji mai daliya ice wal mar'u yajhalu thumma yajhalu annahu zul jahli fi asar dalali wa mafuti. Mutumin da bai sani ba bai san bai sani ba, wato bai sani ba ita kanta bai sanin ba bai santa ba,
kaga wannan ya fi nisa a cikin jahilci, tunda bai sani ba, kaga sai ya fara koyan ya ma san bai sani ba kafin ya koyi sani. Shi ko wanda bai sani ba ya san bai sani ba, to wannan shine Allah ya kasa duniya biyu, qismun ya'lamun, qismun la ya'lamun. Fa aujaba alal ladina ya'lamun an yu'allimu man la ya'lamun, wa aujaba alal ladina la ya'lamun an yata'allamu mimman ya'lamun. Allah ta'ala ya kasa duniya biyu, wanda suka sani da wanda ba su sani ba. Sai Allah ya wajabta wa kowa aiki. Wanda bai sani ba, Allah ya wajabta masa ya koyi sani. Wanda ya sani kuma, Allah ya wajabta masa ya koyar da sani. Da haka kenan kowanne daga cikin biyun nan zai iya zama wato in bai yi abin da Allah ya sa shi ba, Allah zai iya ƙona shi. Wanda bai sani ba, ya san bai sani ba, me ya kamata ya yi? Ya nemi sani. Wanda kuma ya sani, me ya kamata ya sanar? To a lokacin da aka wayi gari, wanda bai sani ba ya daina neman sani, wanda ya sani kuma ya daina koyarwa, to an shiga uku. Shi sa Allah ce fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Ku tambayi ma'abota ambato, ma'abota karatu da ilimi idan ku ba ku sani ba. Saboda haka ba uzurin baka koyar ba, ba uzurin baka koya ba. Dole wanda ya sani ya koyar, dole wanda bai sani ba ya koya. Kuma mutum zai dinga koyo tun daga farkon rayuwarsa har ƙarshenta. Kamar yadda ko mutum zai ta koyarwa tun daga farkon rayuwarsa har ƙarshenta. Dole mai koyo ya ci gaba da koyarwa, mai koyarwa ya ci gaba da koyo. Wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Duk karatunka ba za ka ƙure ba. Sheikh Usaimin yana cewa innal ilma buhurun zakhira la yadrikul kadihu fihi akhira. Wato ilimi wani teku ne mai faɗi, duk irin ninkayarka ba za ka je ƙarshensa ba. To haka karatu yake. Wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Saboda haka duk karatunka ɗan kaɗan ne. Wa fawqa kulli zi ilmin alim. Duk karatunka akwai wanda ya fi ka karatu, shi ma duk karatunsa akwai wanda ya fi shi karatu, ƙarshe a tike zuwa ga Allah. Sannan karatun ma ai fanni ne. Wani kai hamshakin malami a wani fanni, amma ya zawo wani fannin sai ya koma dan firamare. To da ka ba wanda zai san dukkan ilimi, sannan fannin kama haka mutu ba za ka kware shi ba. To da ka mutumin da yake neman ilimi zai ta nema ne har ƙarshen rayuwarsa. Haka mutumin da yake koyarwa, kana koyo kana koyarwa, kana koyarwa kana koyo, ka a tsaya da waɗannan abu biyu, koyo da koyarwa. Sannan har mutum ya bar duniya a babin ilimi, akwai abin da ka sani, akwai abin da baka sani ba. To malamai sun koya mana tarbiyya ta ilimi. In an tambaye ka abin da ka sani, wajibi ka ba da amsa. In an tambaye ka abin da baka sani ba, kuma wajibi ka ce baka sani ba. Kada ka ce ai yanzu na kai hamshakin malami, ko wace tambaya akwai amsarta. To sai aka tambaye ka abin da baka sani ba, me ya kamata ka ce? Ka ce Allahu alam, ban sani ba, la adari nisful ilm. Wannan ban sani ba din, idan malami ya cire wa kansa ban sani ba, ya ce ya san komai, to ya halaka kansa. Kuma kakkai wata gwaninta, ba faduwa ba ne, ba rashin karatu ba ne, ba rashin gogewa ba ne, ba rashin iyawa ba ne. An tambaye ka abin da baka sani ba, kakka ji kunya, don mala'iku ma abin da bu sani ba, ba su ji nauyi ba, suka ce la ilma lana illa ma allamtana. Kaga mala'iku ma sun ce ba su sani ba da aka tambaye su abin da ba sani ba. To kaga haka nan da mala'ika Jibril ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama game da tashin alkiyama, mai yace masa mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il. Mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il. Wato kai da wanda ake wa tambayar bai fi mai tambayar sani, ma'ana bai sani ba, amma sai ba da shi da usulubi mai ƙayatarwa. Saboda haka wannan yana nuna mana martaba ilimi. Hal yastawi alladhina ya'lamun walladhina la ya'lamun innama yatadhakkaru ulul albab. Sana abu na hudu, Allah ta'ala ya faɗi cewa wanda iyadda da shaidar su ne masu ilimi, dan su ne kullun suke cikin bincike, suke cikin ilimi. Shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilm qa'iman bil qist. Allah ya shaida, mala'iku sun shaida, masu ilimi sun shaida. To ina jahilai? Zaka sai Allah ya ce shi ya zama shaida akan ba abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai shi,
mala'iku sun zama shaida, masu ilimi ma shaida ne. Haka wanda ba su da ilimi sun riga sun koma gefe. To sannan na biyar, Allah ta'ala ya ce wa annabi sallallahu alaihi wasallam, qur rabbi zidni ilma. Ku duba irin karatu da ilimi mara iyaka da Allah ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Allamahu shadidul quwa. Shi fa karatun sa fa daga sama yake kawai kai tsaye. Ba wani malami da zai ce shine malamin annabi, kai tsaye aka zuba masa karatun kawai. Amma Allah ya ce ka ce wa qur rabbi zidni ilma. Allah ka ƙara min ilimi. Ashe kenan kullum komai iliminka dole kuma ka nemi ƙarin ilimi daga Allah. Komai Allah ya baka to ka nemi ƙarin ilimi. Wa qur rabbi zidni ilma. Sana abu na shida, ilimi yana da wani abu na ban mamaki wanda ya bambanta da kowane abubuwa da Allah ke ba mutane. Allah yana ba mutane darajoji manyan sanannu a fili guda uku ne: mulki, kuɗi, ilimi. Allah zai iya haɗa ma ukun nan. Kana da kuɗi, kana da mulki, kana da ilimi, amma yana da wuya. To, ko a samu mai ilimi ba shi da mulki ba shi da kuɗi, ko a samu mai kuɗi ba shi da mulki ba shi da ilimi, ko a samu mai mulki ba shi da ilimi, tunda mulki mafi yawa tare suke tafiya da kuɗi. To, amma a cikin ukun nan wanda yake tabbatacce shine ilimi. Misali, ai ana cewa da mai kuɗi ne, ana cewa da mai mulki ne, amma za a ce da malami ne? Ba za a ce da malami ba ne. In ka riga kai karatu, ka kafa a karatu, ka san karatu, to shikenan ba wanda zai maka ritaya a karatu. Tenuwan mai karatu ba ta karewa. Sannan ba a wa mai ilimi ritaya, a ce an yi ritaya, ko ba a kwace ilimin. Ba za a ce duk karatun nan da ya shina har ya kai profesa yanzu ya dawo jahili ba, ko kuma karatun nan da ya sani na ƙur'ani da hadisai da fiqhu da lugha da qawaid da dawabit duka ya manta su yanzu, in dai ba wata larura ta samu mutum ba. So da haka shi yasa yake inna Allaha la yaqbidul ilma intiza'an yantazi'uhu min al-ibad, walakin yaqbidul ilma biqabdil ulama, hatta idza lam yabqa alimun aw lam yubqi aliman ittakhadha an-nasu ru'asa juhalan fasu'ilu fa'aftau bi ghairi ilmin wa fadallu wa adallu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah baya kwace ilimi kawai a dinga cire ilimi daga cikin zuciyar masu shi, walakin ya qabidul ilma bi qabdil ulama. Allah yana ɗauke ilimi ne ta hanyar ɗauke malamai. Duk ƙwararrun malamai, gogaggun malamai, masana duk sai su ƙare, saboda ilimi ba shi da gata, musamman na addini, ba a goyon bayansa, ba a taimaka masu yi, ba a ƙarfafa wa yara su yi, ana ga ba samu aiki ba za su yi daraja ba. Saboda haka duk sai a tare a ilimin duniya, a manta da ilimin sanin Allah, sai a wayi gari mas'ala ta faru a gari mutum ɗaya da zai iya warware ta babu. Hatta iza lam yubiki aliman, har sai Allah zai bai wanzar da malami ko ɗaya ba. A wata rawa lam yabqa alimun, lam yubiki aliman ko lam yabqa alimun, ittakhadha an-nasu ru'usan ko ru'asa'a juhalan. Sai mutane su riki shugabanni jagaba su zama jahilai. Fasu'ilu, sai a dinga musu tambaya, sai su dinga fatawa bi gairi ilmin, suna amsa mutane fatoyi da jahilci. Fadallu, su sai su bata, su da suke yin fatawa ba ilimi sun bata. Wa adallu, kuma sun batar da waɗanda suke yi wa fatawar. Kuma yace daga cikin alamomin tashin alkiyama in ta kusa shine za a ɗauki ilimi, yurfa'ul ilm wa yazharul jahal. Za a ɗauke ilimi sai jahilci ya bayyana a cikin al'umma. Ɗauke ilimi mataki biyu ne, akwai ɗauke malaman, akwai kuma ɗauke albarkar ilimin, akwai kuma ɗauke aiki da ilimin. Duk da aka waye gari ko da mutane suna da ilimi amma ba a ganin su a aikace, ga hamshakan malamai amma kuma su kansu malaman ba a ga tasirin ilimin a tare da su ba, waɗanda suke kewaye da su ko ba a ga tasirin ilimin ba. Ilimin ya zama ado kawai, ba na aiki ba ne, na gasa ne, ba na aiki ba ne, na alfahari ne, ba na aiki ba ne, na takama ne, na ado ne, na show ne, na fashion ne.
ba na karatu ba ne, saboda haka wannan sai ya zama duk ilimin ya zama ba shi da albarka, ya lalace. To wannan shi ma yana cikin ma'anar ɗauke ilimi domin ba a aiki da shi, sai ya zama ilimin ya riga ya tafi ya tarwatse, ba a amfana da shi ba. Kun ga wannan shi ma juz'i ne na ɗauke ilimi. To sannan kuma akwai cewa shi ilimi ana yin sa ne da kaɗan-kaɗan, ba kamar kuɗi ba da za a iya samun su rana guda, ba kamar mulki ba za a iya ɗora ka rana guda kuma a sauke ka rana guda kuma kuɗin su ƙare rana guda. Amma shi ilimi sai an dinga yin sa kaɗan. Malam mai ta'alimi yana cewa ala la tanalu ilma illa bi sittatin sa'unbika amma jamu'iha bi bayani zaka'un wa hirsun wasdibarun wa bulgatun wa irshadu ustaz wa tuli zamani. La tanalu ilma illa bi sittatin, ba za ka taba zama malami ba kai karatu ba sai ka hada abu 6. Zaka'un, ya zama kana da basira, kana da zaka'i, wato kana da fahimta, kana ganewa. Wa hirsun, sannan kana kwaɗayin ilimin, ka damu da shi, ka sa rai a kansa. Wasdibaru, kana da juriya da haƙuri, ba gajiyawa, ba sarewa. In za ga mutum ya fara karatu ko shekara 1 bai yi ba, sai ya ce ya gaji, wai har ya zama malami. Firamare fa a Najeriya ba za ka gama firamare ba sai ka shekara 6. 6-3-3-4 system muke amfani da shi. Firamare fa shekara 6, amma mutum sai ya zo neman ilimi ya kasa kwashe shekara 6. Sakandire shekara 6 babba da karama, jami'a shekara 4. Kafin a baka kwalin digiri ana so kai firamare shekara 6, kai sakandire babba da karama shekara 3-6, ka zo kai 4 kai NYSC 1 shekara 17 ba. To amma ya za a yi a ce ilimin addini za a yi shi kaɗan? In kai shi ɗan kaɗan, to masu yin ilimi ɗan kaɗan ba sa faɗaɗa iliminsu da bincikensu da karatunsu da ci gaba da nema. Duk irin karatunka da yadda mutane suke cewa ya sheik, ya ustaz, ya doktor, ya profesa, ya waye, wallahi ka daina zuwa makaranta. In dai ka sa akwai wanda ya fi ka za ka amfana, ka je ka tambaye shi. In aka hura maka kan nan, ba dole ka san komai ba, ba dole ka kware a koyo, ba dole ka iya komai ba. Sai ga mutum ya daina zuwa makaranta, ya daina karatu. To inda kake da raunin, a nan ne za a yi ta ganin lapses ɗinka, ana ganin kasawarka. Saboda haka kada a kumbura ka da takarda, ko a kumbura ka da mukami, ko mabiyanka ko almajiranka su kumbura ka, ka ji cewa kai yanzu fa ka zama hamshakin malami, kowace tambaya akwai amsarta, ka shahara, ka zama baka bukatar ka ci gaba da karatu, ko ka ci gaba da neman ilimi, ko ka ci gaba da bincike, ko ka ci gaba da tuntubar masana ko bibiyar masana su ƙara faɗaɗa maka iliminka da yawansa. Wannan mutum ya kuskure ya faɗa wannan, to ya jawo kansa matsala. Hakanan mutum wato shi ake ta zabzaba qabla an yata hasrama. Mutum daga fara karatu sai ya zama malami. Babu abin da ake masa barna a duniya yanzu irin abu biyu: harkar magani, likitanci, da kuma harkar ilimin addini. Yanzu kowa ya baka fatawa a kalle, ai ka sha Panadol, ai na akwai wani magani sha, chemist har da kafada chemist. Wani ya dora magani akan kafada yana wuce shi a rana yana siyawa. Kowa ya zama mai bada magani, hakanan kowa ya zama mai bada fatawa. Sai mutum ya yi fatawa ya ce akara makalla wala wani abu aka tambaye ni, to amma na bada amsa kuma ina shakka haka. To waye ce ka bada amsar da kake shakka akara makalla? Ya za ka bada amsar da baka da tabbas akai? Addinin Allah ne fa, ba abin wasa bane. To irin waɗannan abubuwa suna nan tili, dole sai mun gyara mu'amalar mu, sai mun gyara zamantakewar mu. Waɗannan tafai da muke korewa, na farko irin su Jami'u Bayanil Ilmi wa Fadlihi na Ibn Abdul Bar, wannan littafi in ka karanta shi ko ka neme shi zai koya maka ka san darajar ilimi, ka san martaba ilimi. Sai ka nemi Ta'alimul Muta'allim Tariqat Ta'allum. Wannan malamai suna ga littafi ne na da, mu mun yi shi a zaure, kuma littafin nan akwai albarka sosai, yana da fasali 13, amma akwai 'yan abubuwa da ba a rasa ba na 'yan kurakurai wanda kowane littafi ana samu. Don ka zo wannan gurin, musamman ka samu mai tahqiqi, zaka ga an fitar maka da da'ifan hadisai da ba su da hujja. To sai ka amfana da iya gurin tataccen gurin, sai ka wato ainihin wato amfana da nan, sannan kuma ka bar abin da baka gane ba, ko ka bar abin da ba shi da tabbas ko ba da inganci da sauransu. Amma ba zai hana a amfana da madarar alherin da ke cikin littafin ba. Irin su littafin Bakar Abu Zaid, wato Hilyatu Dalibul Ilm. Hilyatu Dalibul Ilm
ado da kwalliyar ɗalibin ilimi. Shi ma ba da shawarwari da yawa cikin littafin wanda za su taimaka ɗalibin ilimi, irin su at-ta'alum, wato malanta ƙarya. Shi ma aka kawo irin waɗanda suka zama malaman ƙarya, malaman boge, malaman jabu, ya ka irinsu waɗanda za su fito a matsayin malamai amma ko ba su nuku ba, ba su gogu ba, ba su kafu ba, ba su kuma bura ba da sauransu, sun mai da kansu malamai, sun daina tuntuɓar kowa, sun daina shawara da kowa, sun daina karɓar gyara daga wajen kowa da sauransu. Ba za ka zama malami ba sai kana karɓar gyara daga wajen kowa, sai kuma ba za ka zama malami ba sai kullum kana bincike, sai kullum kana karatu. Ba za ka zama malami ba sai an tambaye ka abin da baka sani ba ka ce ban sani ba, a ban lokaci in ƙara sani. To wannan shine abin da ya shafi ɓangaren wato darajar ilimi da martabarsa. Hanyar neman ilimi tana da yawa. Akwai neman ilimi na karatun zamani wanda mutum zai shiga sakandire ya gama ya tafi jami'a ya kaza kaza ya kai doktora ya rubuce shi a bashi profesa. Akwai karatu kuma na zauri irin wanda ake farawa minal gilafi ilal gilaf, wanda in mutum ya haɗa biyun to zai fi samun haske. Su malamanmu na zaure suna karantar da mu littafi ne daga bango fa zuwa bango. Haka za mu yi shu'ara daga bango zuwa bango, haka za mu muqamatul hariri daga bango zuwa bango, haka za a yi alfiyat bin malik daga bango zuwa bango, haka za a yi muktasar daga bango zuwa bango, mas'ala kusan 200, haka za a yi ta daga bango zuwa bango. A nan mutum zai goge, ka yi fiqihu ka, sannan ga fannoni da dama, fannin qur'ani, shi kansa qur'anin fannoni kamar da Imam Suyuti ya kawo, sai da ya kawo fanni 100 a cikin littafinsa at-tahbir fi ilmi tafsir, sai da ya kawo fanni 100 akan alkur'ani, ba a shiga faragon fannonin ba. Haka ne a cikin al-itiqan, haka al-burhan na abin nan zarkashi da sauransu, duk sun kawo bayanai akan mukan da qur'ani, banda ulumul qur'an, ilmul qira'at, ilmul tafsir, ita kanta qira'at din kashi duk waɗannan fa akan qur'ani. Sannan a zo hadisi ga mustalahul hadith, sannan kuma ga shi kansa a cikin hadisin akwai ilmul diraya, akwai ilmul riwaya. Al-Imam Suyuti na cewa ilmul hadisi zu qawanina tuhad yudra biha ahwalu matanin wa sanad fazani kal mawdu'u wal maqsudu an yu'rafa al maqbulu wal mardudu. Fanni ne mai yawan gaske, mai faɗi. Shi ma a cikin wato Ibn Salah ya kawo fannoni masu tarin yawa, kamar yadda Ibn Kasir shi ma a cikin Al-Basil Hasis ya kawo waɗannan fannoni masu tarin yawa akan wannan ilimi na hadisi. Hakanan wanda suka yi rubutu ta da ribin rawi na Imam Suyuti da sauran fannoni da ƙanana da na tsakiya da manyan littattafai da aka wallafa, Alfiyatul Suyuti, Alfiyatul Iraqi, wannan fa duk a fanni ɗaya kenan. Nan ka shiga fannin lugha, waɗanda ilimin ala ne, ita kanta lugha kanta, tsohuwarta da sabuwarta, ta karatu da ta magana da ta rubutu. Sannan kuma ka shiga fannin a adab ɗin, akwai su nahau fannoninsa, balaga da fannoninta, sarf da fannoninsa, adab da fannoninsa, khat da fannoninsa, duk waɗannan su ma ilimi ne mai tarin yawa. Sannan kuma ka shiga ilimin su kansu usulul fiqhi da sauran ad-dawabitul fiqhiyya, an-nazariyatul fiqhiyya da sauran su ma fannonin da suke wayar maka da kai ka gane zurfin ilimi da yadda zaka yi istinbadi akan ka'ida. To duk waɗannan fa ɓangaren ilimi kenan na addini. Akwai kuma ilimin muka na zamani, su ma waɗanda muke buƙatar ƙwararru a cikinsa, ilimin magani, ilimin likitanci, ilimin wato abin da ya shafi injiniyanci, fannoni dai ga su nan. Dole musulmi dai ya je ya ƙware a wani fanni, kuma duk fannin da ka shiga ka yi shi da kyau, ka kuma ka bai da yinsa ibada. Da neman kuɗi za ka samu kuɗi amma ka yi shi da niyyar ibada. To duk fannin da ka karanta ko da sharri ne, wata ran zai mana amfani. Wani yace ta'allamtu sharra la li sharri walakin li tawqihi man lam ya'rif al khayra min ash-sharri yaqa fihi. Yace na koyo sharri ba dan ne wa mutane sharri ba, sai dan na san sharri kuma tsare kaina daga sharri. Wanda ya san sharri da alheri, wato ba zai fada cikin wato sharri ba yana sane. Ashe wannan shi ma yana da amfani, ka san bambanci tsakanin sharri da alheri. Karanta sharri daban, yi wa mutane sharri daban. Sanin sharri yana da amfani, amma yin sharri ba shi da amfani. Sanin alheri yana da amfani, yin alheri yana da amfani. Da haka mu san alheri don mu aikata, mu san sharri don mu tsare kanmu daga sharrin. Domin rashin sanin sharrin za a iya fadawa sharri, ko a yi mana sharri mu kasa fita.
haka duniyan nan akwai masharranta iri-iri, dole mu tura 'ya'yanmu bayan sun yi karatun aƙida da tauhidi da sunna su je kuma su karanto sharri ne ko ilimin boko ne. Kifi akwai karni, akwai kaya, akwai tsoka, wanne muke ci a ciki? In ka samu ƙwararriya wacce ta iya gyaran kifi, za ta cire ma kaya ta kuma sa spice, ta sa kayan kanshi da kayan yaji, ta cire maka karni, sai ka ci tsoka lafiya. To haka ilimin boko yake, kamar yadda wani malami siffanta shi, yace ilimin boko akwai wato nazariya ta cewa babu Allah, akwai kaza, amma wannan kamar kaya ce, sai mu cire kayar. Shi kuma dan abubuwa haka na dan san zuciyar tura da suka zuba a ciki shine kamar karnin, shi kuma sai mu sa su leman tsami, su albasa, su tafarnuwa, su mu cire, sai kaga tsoka ta fito, sai mu ci tsokar ba tare da kayar ta soke mu a makogwaro ba ko ta makale a makogwaro ba tare da mun ji karni ya dame mu ba. Saboda haka muna buƙatar masu ilimi, wannan addinin na karatu ne, na ilimi ne. Musulmi ba a san su da jahilci ba. Saboda haka mu dage mu yi karatu, Allah kuma ya ƙara mana ilimi mai amfani wanda za mu yi aiki da shi ya zama tsira gare mu. Domin yin karatun kaɗai ba zai amfani ba sai an haɗa da aiki. Yin aikin kaɗai ba zai amfani ba sai an haɗa da me? Ba zai amfani ba sai an haɗa da aiki. Aikin kaɗai ba zai amfani ba sai an haɗa da wato sunna. Sunnan ma sai an haɗa ta da ikhlasi. Da haka mutum yana neman tsira yana buƙatar abubuwa guda 4. Na farko karatu, ba za a karɓe ka ba sai da karatu. Na biyu aiki, ba za a karɓi aiki ba sai da ikhlasi. Na 3 ikhlasi, sannan na 4 sunna. Sai ka haɗa abu 4 nan sannan za ka samu tsira a wajen Allah. Muna fata Allah ya tsiratar da mu. To sai kashi na biyu a cikin shirin namu shine abin da ya shafi magana akan azumin tasu'a da ashura'a. Tasu'a da ashura da muke cewa ranar 9 ga watan da kuma ranar 10 ga wata. Waɗannan ranaku guda biyu su ne ake son a yi azumi a cikinsu. Ɗaya saboda manzon Allah ya yi, na biyu saboda manzon Allah ya yi niyyar yi, wani dalili ya sa bai yi ba, shi ne Allah bai kai shi wannan shekarar ba. Da haka mun yi bayani a wancan sati akan azumin tasu'a ranar 10 ga wata, ranar 9 ga wata tasu'a a ranar 10 ga wata ashura. Ko muka ce akwai fatoyin malamai guda 5 akan yadda za a yi waɗannan azumi. Akwai malaman da suka ce za a yi 9 da 10 da 11, wato za a yi ƙwaya 3 kenan. Akwai malaman da suka ce za a yi 9 da 10, wato shine ƙauli na biyu. Akwai malaman da suka ce sai dai a yi 9 da 10 ko 10 da 11, 3 kenan. Akwai malaman da suka ce sai dai a yi wato na 10 kaɗai shi kaɗai. Akwai malaman da suka ce a'a 9 kaɗai za a yi, ba za a yi na 10 ba. Kaga ana da ƙauli guda 5. To wanne ne sahihi a cikin waɗannan maganganun malamai guda 5? Sahihin a cikin waɗannan ko wanda ya fi rinjaye shine guda 2. Na farko yin azumin 9 ga wata, don manzo Allah ya ce la'asumanna tasi'a, idan Allah ya kai ni shekara mai zuwa zan yi azumin ranar 9. To sai ya zama Allah bai kai shi ba, kaga yayi niyya, saboda niyyar da manzon Allah ya zai yi sai mu yi. Sannan yayi na 10, ya umarci sahabbai su yi na 10, kuma ya faɗi falalai yin azumi na ranar 10, cewa yana kankare zunubin shekara guda da ya gabata. To kaga wannan ai mu da muke da zunuban nan da yawa, duk abin da ake za a kankare zunubi ko na kwana 1 ne ko kwaya 1 ne, muna sha'awar mu yi wannan abin domin mu je gaban Allah da karancin zunubi, Allah ya kankare mana su a hanya. Duk abin da zai shafi musulmi taka kayaye sai Allah ya kankare masa zunubi. Shi yasa aka sanya azumin muka na nafilfili bayan na farilla, waɗanda za su taimaka mana mu ƙara kusanci da Allah. Don wani ya tambayi manzo Allah, ba ni shawarar me zan dinga yi, yace la idla lahu ko la mithla lahu, ka yawaita azumi, babu abin da ya fi azumi. Yace wanda ya azumi rana ɗaya saboda Allah fi sabilillah, Allah zai nisanta tsakaninsa da wuta tsawon shekara 70 idan Allah ya karɓi azuminka na rana ɗaya. To kaga azumi ba za mu wasa da shi ba. Bayan na farilla da muke a Ramadan, to kuma akwai azumin mukan nafilfili da za su ta tasowa, su ma ana so mu yi su. To a wannan shekarar mun dan samu, kamar yadda aka saba, dan samu sabani tsakanin Saudiya da Najeriya akan ganin wata. Sai zama ranar Alhamis, wato rana ito da ta wuce, shine ya zama 1 ga watan Al-Muharram
a lissafin ƙasar Saudiya. Mu kuma ya zama ranar Juma'a shine 1 ga watan Al-Muharram a lissafi na Najeriya. To sai ya zama yau Alhamis ya zama a lissafin Saudiya yau wato 8. Sai ya zama wato gobe 9. Sai zama a lissafin Saudiya za a yi azumin Tasu'a da Ashura'a ranar Juma'a da ranar Asabar. Mu kuma a lissafinmu za a yi ne ranar Asabar da ranar Lahadi, shine zai kama Tasu'a da Ashura'a. To wani lissafi za mu ɗauka? A shirinmu na makon da ya wuce mun ce lalle lissafin ƙasar Najeriya za mu ɗauka domin a cikinta muke, shugabancinta shine muke ƙarƙashinsa. Abinda sarkin musulmi ya faɗa ɗin nan, kwamitin da suke ganin wata ko suke bincike ko aka kafa su na gogaggun malamai da masana ilimin falaki da masana ilimin addini, alfarma sarkin musulmi da su za mu dogara wajen ganin wata. Saboda haka sun ba da sanarwa ƙarƙashin mai alfarma sarkin musulmi ranar Juma'a shi ya kama 1 ga wata, da haka gobe shi ne 8, ran Asabar 9, ran Lahadi 10, da haka za mu yi Asabar da Lahadi. To sai ko matsala ta biyu shi ne matsalar azumin Juma'a kaɗai da azumin Asabar kaɗai. Hadisi ya zo kada a yi azumi ran Juma'a kawai sai in an haɗa ta da Alhamis. Hadisi ya zo kada a yi azumin Asabar kaɗai sai an haɗa ta da Juma'a. To waɗannan hadisai, akwai hadisin Abu Huraira na Bukhari da Muslim, akwai hadisin Juwairiya ruwayan Bukhari, sannan akwai kuma sauran hadisai. To wannan sai jawo malamai suka samar da mazhabobi guda 2 ko 3 dangane ga azumin ranar Asabar. Dole in za ka yi magana ka ɗaura ra'ayi ɗaya kawai, ka ɗaura ra'ayin malami ɗaya kawai ka rushe ragowar. Dole ka zubo wa mutane ra'ayoyukan, ka ba su dama su zaɓi ko su bi ko wanda ya fi hujja da dalili a cikin malaman. Amma ka kawo ra'ayin mutum ɗaya kai shiru akan ragowar, to kaga wannan kwange ne a cikin ilimi. Kamar da Ibn Kasir ya faɗa, ya ce da Allah ya tashi ba mu kissa akan ashabul kafi sai ya kawo sai yaqulu salasatun rabi'uhum kalbuhum wa yaquluna khamsatun sadisuhum kalbuhum wa yaquluna sab'atun wa saminuhum kalbuhum rajaman bil ghaib wa yaquluna sab'atun wa saminuhum kalbuhum. To kaga anan sai Allah ya kawo mana ra'ayukan, sai kuma ya ce rajaman bil gaibi, ya rushe waɗancan biyun, sannan kuma ya shiru akan ɗaya wanda yake nuna shine daidai. To Malam Ibn Kasir a cikin tafsirinsa yake cewa idan akwai ƙauli 5 na malamai akan mas'ala, to dole ne in ka zo kawa mutane bayanin waɗannan ra'ayuka guda 5, sannan ka faɗi wanda ya fi rinjaye ko a wurinka, ko wanda ya fi rinjaye a wajen malamin da ka ɗauka, ko wanda ya fi rinjayen hujja ko ya fi ƙarfin hujja ko ya fi dalili, rajihu ne ko mu'taman ne ko mashhur ne ko ƙaulin jamhur ne. Sai dai dole dai ba za a rushe ragowan ba, tunda su ma suna da nasu hujja. To saboda haka wasu sun ɗauki fatawashin Muhammad Nasiruddin Albani kadai, kamar shi kadai ne malami a duniya, Allah ya ji kansa ya masa rahama, ya sa yana jannatul firdausi, ya kankare ma kurakuransa kuma ya karbi aikinsa mai kyau. Sai su ɗauki fahimtarsa akan hadisin ba a azumi ran Asabar, wanda ma ya ɗau azumi ran Asabar ya karya shi koda da wato cin jijiyar bishiya ne ko kaucin bishiya. To kaga wannan hadisi wasu sun ce hadisin ƙarya ne ma, wasu sun ce da'ifi ne, wasu sun ce sahihi ne amma kuma yana karɓar tawili, wasu ka ce ma mansukh ne shi kansa. Akan subutul hadis din akwai maganganu da dama. To Sheikh Albani yana cin wanda suke a cikin mazhabar, wasu sun ce hadisin ƙarya ne, wasu sun ce da'ifi ne, wasu sun ce sahihi ne, wasu sun ce sahihi ne amma mansukh, wasu kuma sun ce sahihi ne amma mu'awwal, za a yi masa tawili. Suka ce domin idan adilla guda 2 ta zo, hujjoji suka zo guda 2 dukansu sahihai, to ana da abubuwa guda 4 da za a yi. Imma aljam, a haɗa ruwayoyin guda 2 a aiki da su, wa imma tarji, a rinjaya da ɗaya kan ɗaya, wa imma naskh, a ce ɗaya ya soke ɗaya, wa imma tawaqquf. To waɗannan asbabu tarji ɗin sun kai wajen guda 30 abinda ya sa a yi tarji. Daga cikin dalilan tarjihi shine a duba ma masu ruwayan hadisin wanne ne asbatu, in duka su siqati ne wanne ne ausaqu, in sabati ne wanne ne asbatu, sai an duba waɗannan. To hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yace
kin yi azumi jiya ko zaki gobe, wato matarsa ce ta ɗau azumi ran juma'a, sai ke tambayar ta kina azumi yau ran juma'a, to kin yi jiya, yaushe ne jiyan juma'a? Alhamis. Ko zaki gobe, yaushe ne goben juma'a? Asabar. So haka sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna ba a ware juma'a ita kadai a yi mata azumi, amma za a iya hada ta da alhamis, kuma za a iya hada ta da asabar. Kaga kenan wannan hadisin ya nuna mana cewa in ka ware juma'a ita kadai da azumi ba a yi, a ware asabar ita kadai da azumi za a yi, amma za a haɗa juma'a da asabar din an karya wancan lagon, an samu makarin juma'a ka hada ta da asabar, makarin asabar ka hada ta da juma'a, amma juma'a kadai kake azumi, ko kuma wato asabar kadai kake azumi, ka saba suna, amma ka hada su ka samu makari na wato hada su guda biyu. To da aka dama duk waɗannan maganganun wanda masu zurfi ne ba za mu shige su ba, sai Sheikh Usaimin Allah ya ji kansa, shi ma ya yafe masa, sai ya raba rigima, ya ce azumin nan fatawarsa ce a cikin, ya ce azumin asabar ko hadisin da ya magana akan kai azumi ran asabar, ya ce muna iya fahimtarsa akwai hali guda 5. Hali na farko, asabar ɗin ta dace da azumin farilla, kama azumin ramadana ko ramuwar ramadana ko azumin kafara, ko kuma mutum zai yi na tamattu'i da ake yi abin nan, ko ire-iren, sai ce to wannan ba matsala, za ka iya yin saran asabar. Na biyu, mutum ya zama ya yi azumin juma'a ya hada da asabar, ko ya asabar ya hada da lahadi, an samu makari kenan. Wannan shine sai ya kawo wannan ruwaya ta cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa ɗaya daga cikin matan muminai wacce ta yi azumi ran juma'a, kin yi azumi jiya? ta ce a. Za ki azumi gobe? ta ce laci, to ki sauke. A wata ruwayan za ki azumi gobe? Kaga wannan ya nuna kenan inda za ta yi asabar ko kuma juma'a da alhamis ya yi. Hali na uku, wannan azumin na asabar ya dace da wata rana mai falala, kama ayyamul bidi 13, 14, 15 sai faɗo da asabar. Nan ba ruwanka da asabar, kawai 13, 14, 15 ɗinka za ka yi ba tare da la'akari yaushe suka faɗo ba. Ko kuma azumin ashura sai ya faɗo ran asabar, ba ruwanka, ba kai ka je hoshi asabar ba asabar ɗin kuma ka nufa ba. Akwai banci tsakanin nufa azumi ran asabar da kuma azumi mai daraja ya faɗo ran asabar. Shine kamar misali azumin arfa, azumin ashura, azumin sittan shawwal, ko kuma na tis'a zilhijja da makamantansu. Malam ya ce wannan ma ba matsala a yi wannan azumin, ya ce wannan shi ma ba matsala. Sannan hali na hudu, ya dace da wata al'ada da mutum ya saba azumi. Kana azumin annabi dauda ka yi wa ka sha gobe, sai na shan ya faɗo juma'a, na yin ya faɗo asabar, to ba ruwanka, lissafi ba asabar ka nufa ba, lissafin ka kake ya faɗo. Ice to sai hali na biyar shine mutum ya ce shi lalle asabar zai dinga azumin nafila. To wannan shine, in wancan hadisin ya tabbata, to yana magana ne akan wannan halin na 5. Waɗancan halayen guda 4 ba a kansu hadisin yake magana ba, in ya inganta ko ba mansuk bane, to yana magana ne akan wannan. To kun ga wannan shine abin da ake kawo mutane ra'ayukan malamai daban-daban da hujjojin kowa, cewa babu wanda ya faɗi son zuciya, kowa ya yi ne akan karatu. Ko da za ka rinjayar da na wani malami, to ba za ka zagi ragowar da suka saba ba, ko ka ce ba su daidai ba, domin su ma hadisi ne sahihi a cikin Bukhari da Muslim suka yi aiki da shi. Kuma Abu Dauda ya ce babu rukhsati fi siyamu yawm sabti. Haka Imam Nasa'i shi ma da ya kawo na hadisi ya ce babu rukhsa, an yi rukhsa inda wata hujja za a iya yin azumin nafila din ranar asabar. Wanda wannan shine ra'ayukan malamai daban-daban. Allah ya musu rahama, Allah duka ya ji kansu, ya fi musu. Mu ba ma zagin malami, in mun ɗauki ra'ayinsa mu ce Allah ya saka masa da alheri, in mun aje ra'ayinsa mu ce Allah ya saka masa da alheri, in mun gamsu da fatawarsa mu ce Allah ya saka masa da alheri, in ba mu gamsu ba mu ce Allah ya saka masa da alheri, in yayi daidai mu ce Allah ya saka masa da alheri, in yayi kuskure mu ce Allah ya yafe masa, ya saka masa da alheri. Mu ba ma zagin malamai, amma fa muna ɗaukan abin da ya fi hujja ko ya fi dalili, kuma mu nema wa ragowan gafara da jin kai da gafara Allah, tunda mu ma muna da namu kurakuran, balle su hamshakan malamai, balle mu da ko karan kaɗa miya ba mu kai ba. Saboda haka mu dinga ladabi dan Allah, muna kyautata bakin mu wajen mu'amala da manyan malamai hamshakai waɗanda suka karar da rayuwarsu wajen neman ilimi, suka yi fatawoyi, suka ba da ilimi, suka yi bincike. Mu ɗauki ra'ayinsu da hujjojinsu da fatoyinsu
in wani za mu aje da ladabi, in za mu ɗauka da ladabi. Allah kuma ya ba mu ilimi mai amfani, don ilimi koma yawansa in bai aiki da shi ba ya zama aikin banza. To yanzu za mu shiga ɓangare na gaba, shine ɓangaren amsa tambayoyi. Daga Musa Abdulsamad ya ce, Malam, to kamar wanda ake bi azumin farilla zai iya yin wannan azumin daga baya sai ya rama na farilla kwarai? Sosai kuwa. Akwai wani tabi'i sai ya azumin rana Ashura a tafiya, so ne ce, gafata malam, na farilla ma fa Allah ya sauke maka, ya kuma za ka yi nafila? Ya ce, shi na farilla Allah ya ce fa iddatun min ayyamin ukhar, shi ko Ashura ba a rama shi in ya wuce ba a rama, amma Ramadana Allah ya yi sauki cewa faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhar, to shi ana ramawa. Shi ko tasu'a da a ranar arfa in ya wuce ba a rama, ice to tunda ba a rama shi lalle zan yi shi, ko da ana bi na bashi, ko da ina halin tafiya, wato zan yi shi. Wannan yace daga Firdausi Gimba, malam me ma'anan sunan Shahanas? Gaskiya ban sani ba, dama na ce wannan Shahanas ban san me Shahanas ba, me ake nufi da Shahanas ban sani ba gaskiya. Daga Khadija Ahmad Tijani, masha Allah malam, menene hukuncin bikin birthday da ake yi wa yara? Wannan dama sai a ce wa ya fara? Annabi ya yi birthday, sahabban annabi sun yi birthday, tabi'ai sun yi birthday, Imam Malik Malikiya kenan, Imam Abu Hanifa Hanafiya kenan, Imam Shafi'i Shafi'iya kenan, Imam Ahmad Hanbaliya kenan. Wa ya ce ai birthday? Bukhari, Muslim, Tirmidhi, Nisa'i, Ibn Majah, Abu Dauda, waɗannan hamshi magana akan birthday. Waye taɓa yin babu ya ce babun birthday, farillan birthday, sunnonin birthday, mustahabban birthday? To me ma birthday? Ranar da aka haife ka, to me ya kamata ka yi? An haife ka sai me kai a rayuwarka shine muhimmi, ba shekara nawa kai ba. Mu shekara nawa bata dame mu ba. Manzo Allah ce duba liman dala umruhu wa hasuna amaluhu, madalla da duk mutumin da ya aiki mai kyau kuma ya rayuwa mai tsawo. Da haka ba a wa mutum wato wani alfahari da yawan shekaru. Abin da ake alfahari da shi yawan aiki, da mutum nawa ka sa wa farin ciki, mutum nawa ka yaye wa bakin ciki, mutum nawa ka taimaka. Mu wannan ya fi mana a ce shekararka kana bikin shekara 60, to ka raye mutum 60, ka taimaki mutum 60. Idan ka shekara 60, nuna mana mutum 60 da jahilai ne suka yi karatu da ajihunka. In ka shekara 60, gaya mana mutum 60 waɗanda suka samu arziki ta hanyar arzikinka. Gaya mana mutum 60 waɗanda ka nemawa aiki. Mu in ka zo ba dai ma za mu tambaye ka, a kar makala shekarar ka nawa 60, to gaya mana abubuwa 60 da kai wa addini ko da kai wa al'umma. In kai musulmi ne, gaya mana 60 da kai wa musulmi. In kai dan arewa ne, gaya mana 60 da kai wa arewa. In kai bahaushe ne, gaya mana abu 60 da kai wa hausawa. In kai dan Najeriya ne, gaya mana abu 60 da kai wa Najeriya. In kai dan Afirka ne, gaya mana abu 60 da kai wa Afirka. Ba ka da abu 60 kuma ka gaya mana ka shekara 60, to sai me? Shekaru dama ai ba kai kake jiran su ba, su suke tafiya da kai. Da haka ba wata gwaninta akan dan mutum yayi shekaru, ba wata gwaninta a ciki, sai me kai da shekarun. Da haka abin da ke ji, me hukuncin irin posting din da ake a social media, ce ka share ko ka ce sallallahu alaihi wasallam? To kaji wannan ai bai kamata a dinga wa mutane irin wannan ba, a ce wai ka ce kaza ko ka tura mutum kaza za ka yi arziki, ko baka tura ba za ka tsiyace, ko a ce ka yi salati. Gara ma a ce ka yi salati, wannan dama ibada ce, wanda da ya ce ka yi salati ya taimake ka. Ko kai za ka iya min test ka ce malam ina umarta ka kai wa annabi salati, sai in yi. Wannan abu ne mai kyau, ko ka karanta Qur'ani, ko kai azumi, ko kai sadaka, ko kai kyauta, ko kai tasbihi, ko ka manta da zikirin safa da yamma, ko ka manta da zikirin shiga gida ko fita, ko ka manta da taimaka marayu, ko ana cikin wani hali ka ɗau mutum 2 marayu ka taimaka musu. Wannan faɗakarwa ce da za ta yi amfani, tana da kyau. Daga Bukar Abba Musa Giwa, Allah ya gafarta malam, ya halatta mutum ya koyi karatun Alkur'ani ta hanyar sauraron audio na waya ko kaset ko kuma danginsu? Idan yana zuwa gaban malami yana masa gyara. Audio kadai ko kaset zai taimaka maka ne wajen kaɗan ƙara fahimta, amma dai ba zai baka gogewa ba, sai ka je gaban malami sosai, ka yi yaji ya gyara maka bakinka, ya yi daidai da abin da kake karantawa, sannan ne za ka amfana. To da wannan ne mutum zai amfana kuma ya zama ya shiga cikin waɗanda
wato suka iya alkur'ani, domin shi ƙur'ani shi kaɗai ne littafi a duniya wanda ba a siyo shi a kasuwa a zo a karanta. Bari mu ji wannan. Assalamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum assalam. Amun lafiya. Lafiya kalau, wane ne? Amun lafiya, ana kira nan ba nan. Wane ne? Na? Wane ne kai daga ina? Aramawa, mu Yusuf Mubi ne daga Tafiya. Daga wace jiha? A jihar Adamawa ne, Mubi. Ok, Mubi Adamawa, kana lafiya? Lafiya kalau malam To, ya al'amura. alhamdulillah, wace tambaya za ka yi? Wallahi muna tsarin nan naka sosai wallahi muna jin daɗin shi. To, na gode kwarai, Allah saka ma da alheri. Wallahi muna jin daɗi, yana da tambaya. To, me tambayar ka? Malam, kamar mutum ne a sallah a wace sujjada ya kamata idan zai yi addu'a zai yi. Duka sujjadan ana yi. Duka za a yi. Kowace ba sai ta ƙarshe ba, kowace za ka iya yi, domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan kun yi sujjada kun fi kusa da Allah, to ku gaya wa Allah bukatun ku, nan take Allah zai amsa muku. Da haka ba a ce sujjada ƙarshe ba, ko a wace sujjada kana iya gaya wa Allah abin da yake damun ka. Haka dai malam. Insha Allah. To, amin, mun gode mu ba. Allah ya To, amin. To, na gode Malam Yusufu Mubi. Allah ya taimaka. Amin. Muna bin sau da kafa. To, shukran. Mun gode malam. Na gode. Masha Allah. To, Malam Yusuf daga Mubi shine ya tambaya akan abin da ya shafi sujada. Assalam. Wa alaikum assalam. Kana lafiya? Wane ne? Ibrahim daga ina? Damaturu. To muna jin kamar rediyo a bayanka haka, ko ka za ka ɗan rage don mu ji ka sosai. Yawwa, malamin daga ina kake? Daga Damaturu. Ok, Damaturu, ya sunanka? Sunana Ibrahim. Idris Ibrahim, duk sunan annabawa ne. To Allah ya mana albarka, ba mu albarka, ya ba mu abin ya sa mu bi su. Me tambayar ka? Tambayar ka anan shi ne, yanzu ne ina kallon live nan karatu malam. Na dauki namban akan tasu'a da ashura. Ce wannan rana ne hakikanin ya dawo. Hakikanin za a yi ne Asabar da Lahadi. Asabar da Lahadi. Insha Allah. To amin gode. Mun gode, amin. To, kun ji tambayar Malam Idris abin nan daga Yobe Damaturu, shine ya tambaya akan wace rana ce ta dace da tasu'a da ashura, saboda wasu ɗau lissafin Saudiya, wasu ɗau na Najeriya, muka ce ɗau na Najeriya. Assalamu alaikum. To, saboda haka kan mutum ya ruɗe wajen lissafi. Lissafin nan dama ana samun saɓani ba tun yau ba. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam, wane ne? Abdulbasit ne daga garin Gombe. Abdulbasit daga garin Gombe. Yau duk daga Gombe muke, Adamawa, Gombe da kuma Yobe. Kana lafiya? Lafiya, kalau malam. Me tambaya ka? To mun gode kwarai. Tambaya shi ne kamar mu nan a Najeriya ne shi ne ranar Ashura da kasuwa. Ranar Asabar ne da ranar Lahadi, kamar yadda mai alfarma sarkin musulmi ya sanar. Kaga tunda mu a Najeriya muke, mu bi lissafin da sarkin musulmi ya faɗa ko? Na. Yawa, wanda suke Saudiya ko musu bin lissafin Saudiya duk ba matsala. To amin mun gode. To alhamdulillah, masu ganin mu da sauraron mu da bibiyan mu da amsar wannan tu'a da Ashura, muka zo ƙarshen wannan shiri a wannan mako, sai mako mai zuwa idan Allah ya kai mu, a madadin waɗanda suke ɗaukar mana shiri, musamman Umar bin Khamis da kuma wakilin Africa TV da sauran waɗanda suke ba mu haɗin kai shirin ya zo. Muna godiya gaba ɗaya, abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda aka samu kure ko tuntuɓan harshe Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum.